Assalamu alaikum jama'a, suna na Reidi ni MZ. Me kawo muku duk wani shiri da kuke kalla a Facebook page da kuma YouTube channel da Instagram, gami da Twitter zuwa Snapchat zuwa Telegram da sauransu and others. So wannan karan na fito zan muku talla ne na wani shiri da a fara, ba sai ma na tana muku dogon bayani ba, ya bambanta da tallan da nake kawo muku. Ina so muku talla ne da ƙarfi na nan cin tuwo ba da ƙarfi na aiki ba. Wannan shiri da zamu fara muku insha Allah za ku sha mamaki din shi. Din zai zo da fadakarwa a soyayya, kuma zai zo da al'amura a soyayya. Wannan shiri zai nishadantar da ku game da fadakarwa. Wannan shiri da zamu fara, ko in ce muku maman riga mun fara, sai dai ku ta mu da addu'a. Wannan shiri insha Allah za ku ji dadin shi 100%. To channel din da zamu saki wannan shiri mai suna Yaƙin So. Yaƙin So wani shiri ne wanda a tarihin fina-finai ba a taɓa yin kamar shi. An nuna tsantsan soyayya da gumurzu a yaƙi so. Kaga abin da ma kake tunanin ba zai faru ba, kuma ya faru a cikin wannan shirin. To mun samu na dogon nazari ne akan shirin da ake kawo muku, kamar irin su A Duniya, Izar So, So Halitta, Kaddaran So, Labari na Gidan Ba da Ma Sai Kwana Ta Sayin and Orders da sauransu. To wannan shiri insha Allah muna fatan ya fi wa'ancan suna, kuma ya fi wa'ancan kalluwa. Domin wannan shiri wallahi in dai ka kalla sai ka yi sharing. Bara ma ce ka yi sharing ba, kai da kanka za ka yi, kuma ka yi like, kuma sannan za ka yi whoop ka anta YouTube. Kar ka tsaya a ko'ina ka danna gurin sacin, ka rubuta Yaƙin So TV. Yaƙin So 21 TV ya kawo muku wannan shiri da sauransu. Za ku iya samu a sauran channel ɗin ba, amma wannan channel ɗin ne za ku je ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment, ku yi share. Kar dai ku manta, a Facebook ma muna da page mai suna Yaƙin So, a Instagram muna da page mai suna Yaƙin So, sannan kuma a social media muna da username ɗin da za ku neme mu da su da sauransu. Dai kar dai ku manta. Na gode.